ya sa ina zaune da mijina tsawon wani lokaci a ce ya fita waje yana ma wasu mata ciki a can. Babu wani kuskure don binciken da aka yi na biyu ya tabbatar da cewa jaririn ɗansa ne. Ɗana ne? Ɗana? Amma zai zama ɗana. Ka ci cikin wata kasa ta cikin wani hali duk kasa an tsare ka. Wai shi ne dan yaudara yanzu wai ka dawo yanzu wai auren ta za ka yi. Ni kadai ne wanda kake neman ta? Ina so ka sani duk irin rikicin da ka shiga ka san ni mai iya fidda kai. Gwamna kake nema ko shugaban kasa? Wanda yasa nake killace maka kaina kai kake wofantar da naka a waje. Me yasa nake kare mutuncinka kai kake so ka walakanta ni? Ka biyo su a baya ka tura su a rami suka mutu. Sai dai da Allah ya tashi tona maka asiri yaron da ake rikici a kansa ya tsira bai mutu ba. Matarka kafin ku yi aure ta nuna maka soyayya wanda wannan ne baka confidence cewa zaka iya kai ɗan ta karɓa ta kuma yadda da duk ƙaryar da zaka shirya musamman da yake ka tanadi masu maka shaida abin takaici a ciki har da ni. Kallo ya koma.